Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So welcome mu da sake haduwa a ci gaba da shirin mu ko program namu na social media management. So insha Allah mun ga bidiyon farko introduction to social media, mun ga introduction part din, introductory part din. So yau zamu yi fara da section A din. Kamar yadda ne bayani a bidiyon mu na baya, mun ga section A abubuwan da zamu yi bayani akai, mene social media da ire-iren sa, manhajar Facebook da sauransu nan gun gaba daya. So insha Allah yau zamu ga menene shi kanshi social media da kuma ire-iren sa. Kamar yadda na faɗa nake cewa duk wanda da yake da waya a zamanin namu ne zai yana amfani da social media. Ilan baya yi wani abokin sa ko familin su ko kuma wani nashi ko yan makarantar yan ajin su tabbas zai ji labari ko kuma ya ga anai duk cewa social media yanzu ya shiga ko ina ma a duniya. So social media manhajoji ne da aka samu da su a kafar sada zumunta domin ma abota amfani da shi su rika kulla abota, su yi chatting, gaisuwa da kulla zumunci ga yan uwansu da sauransu dai. So kuma wasu suna an samar da shi ne domin wasu su akwai social media sun da aka samar da su domin ka rika kirkirar content wanda zai ko ilmantar ko amfanar da mutane ta fanni daban-daban dai, wani nishadantarwa da sauransu irin su YouTube da sauransu. So kuma ire-iren da muke da su na kansu shi social media sun muna da WhatsApp wanda kowa na tabbata ya san WhatsApp dai, wanda ake tura sakonni yau da kullun ga abokananka, yan uwanka da sauransu. Sai Facebook wanda kusa yana ɗaya daga cikin social media da aka fi amfani da su a duniya ma sosai, wanda na tabbata duk wanda dai ma ba shi da Facebook account zai ga ko abokinsa yana da shi ko kuma ana ba shi labarin yace Facebook yake. Sai Instagram wanda shi ma social media ne wanda ake kasuwanci da shi sosai, wasu na postin hotuna da dai sauran da abin da ya kamata, wani na nishadantarwa da komai su da content dai wanda mutum ya ga zai iya amfani da shi. Sai Twitter, TikTok da kuma sauransu wanda insha Allah kowa ya na tabbata an san wannan ire-iren social media handles da muke da su kenan. So akwai TikTok da kuma Twitter, akwai Pinterest da sauransu, duk wannan social medias ne. In dai zai zama na kafar sadarwa wanda za ka haɗu da wani wanda ka sani da wanda baka sani ba, to ya zama na social media handle ne, kamar YouTube da dai sauransu. So wannan su ne ire-iren social medias da muke da su. Kuma za mu yi magana ne akan Facebook da Instagram kamar yadda na faɗa a baya. So insha Allah nan gaba if possible zan riga adin wasu content din, za mu rika ganin su ko TikTok da kuma sauransu dai sababbin social medias da kuma wanda muka ga za su taimaka wajen bunƙasa kasuwanci da kuma a taimakawa maka matsayin kai da kake so ka zama social media manager. So kamar yadda na faɗa za mu ga sani tare da kuma bayani akan manhajar Facebook da kuma Instagram. Kamar yadda na faɗa za mu gansu, za mu ga bidiyo. Yanzu zan nuna muku yadda suke, zan saka bidiyo din za mu gani. Bari nuna muku gaba daya shi kanshi mai Facebook kuma menene Instagram gabaki daya. So da farko idan waya ce da kai, na ga muku ni zan amfani da computer ne, idan waya ce da kai ka fi steps din za ka ga iri daya ne, kuma za ka ga duk yace yake a cikin computer din haka yake. Kai a cikin wayan ka maybe a application da ka shiga, ni kuma zan shiga cikin browser ne saboda ban amfani da software ko application na computer da dan Instagram da shi da kuma Facebook ta cikin Chrome zan shiga. So kai kuma idan waya ne da kai za ka yi amfani da ka je Play Store kai downloading, za ka yi zuwa Play Store kai downloading Instagram din ko Facebook. So da farko idan ka shiga, yanzu zan shiga, wannan shi ake kira da Facebook. Kun ga address din Facebook, wannan profile ina ne Sadiq Abdullahi. So idan ka shigo Facebook za ka gan shi a haka. Kai kuma a cikin waya irin nan gun za ka gani, misali za ka ga feed ɗinka haka, kana tafiya kana yin sama ko kai ƙasa kana scrolling. So yanzu misali idan misali ka je ka buɗe Facebook ɗinka, idan ka buɗe za ka ga nan shine sunana. So zan yi maku bayanin duk wani features a cikin Facebook da sauran shi. Bari mu fara daga nan bangaren. Wannan shine gun profile ina Sadiq Abdullahi, profile ina. Nan kuma gun shine friends, wato idan na clicking zan ga abokanai na guda nawa ne da kuma suwaye suka turo min friend request, ga sunan duk zan gani suwaye suka bani. So idan zan karba. To idan na dawo home kuma dan zan kuma home sai ku gani. So nan shine pages da pages. Wannan shine page da shi ake amfani wajen kai a matsayin ka na social media wanda za ka yi manage. Ba a yin kasuwanci ko kuma in ce ba a
yin sponsor ad da profile. Akwai bambancin profile da page. Idan ka tashi zaka bude page ne idan kana so wani zaka yi wasu managing page din su ko zaka yi wasu business da managing business din su, so zaka da page zaka bude, zan nuna mana yadda ake bude page da komai. So wannan gun save sunansa, wanda idan ka yi ga post kana so kai save kamar wannan post din zan iya zuwa nan idan na akwai gun save, za ku ga save link haka in ne save ko kuma save post. Akwai wanda in a waya ne save post da gani, so ni kuma zan iya sa save link anan, shine za ku gan shi ya zo na gun. Fundraisers ina na neman taimako ne wanda bana tanin ya shafi abin da zamu yi duka babu ruwan mu. Sai kuma nan gun inda nake danna home shine inda za a ga posting ko da an yi wani yayi sabon post zaka rika gani, wato kamar feeds in a waya ne refreshing ko zaka rika yi. Kun ga kamar haka gashi nan ina yin idan na danna yana nuna min post, na ƙara danna sabon post da mutane suka yi, shine nan home. Nan kuma shine play, wato watch inda mutane suke dora videos a Facebook, za ka yi zuwa ka kalla videos din daga pages din da kai kake following ko kuma groups da kake following ana sa videos za ku riga ganin su. Nan marketplace ne, wato gunda mutane suke tallata kayayyakin su a Facebook don wasu su gani su siya. So kamar haka kuna gani ga wannan babur ne, scooter ne, ga takalmi nan. So anan kai mu za mu yi amfani ne ba da wannan bangaren zamu na social media ba. So nan kuma groups ne, groups din da mutum yake joining, za ka ga groups din ka zaka yi searching ka joining duk group din da kake so. Wannan groups ne da nake joining za ka gani. Sai kuma game, wannan irin online games din nan da ake yi a Facebook, shi ne Facebook sun samar da su, kana so ka play za ka idan na kai amfani da su. So wannan shine kamar features ko kuma budewar shi kan shi Facebook. In ka shiga cikin Facebook zaka gan shi a haka. So haka yake, in kada home zaka ga abin da suke kamar yacce na faɗa. Ba wannan profile ina ne, wato da shi ne wanda nake posting abubuwa na yau da kullum. Amma idan zaka yi social media managing da ko abubuwa da page ake yi, yanzu misali idan zan na ku yace zaka bude page ma a cikin Facebook da kuma yace zaka yi setting up nashi. Yanzu wannan account na zo nan na account, kun ga see all profile. So wannan anan zai nuna mun pages din da nake da su. Yanzu Facebook sun yi updating tsarin pages nasu, sun kuma new page experience. Inda ni za ga ko gunnan zan zo dan danna pages ta ga page. Yanzu misali idan wannan tunda profile ina ne, in na je see all profiles dan ga pages din da nake managing da kuma actual page na. A wannan language sadiq din da wannan kun ga pages na wani su personal page ne, so zan danna language sadiq haka sai switching automatic za ku ga yana mun switching to language sadiq. Kun ga ka ni cikin page ina, anan zan tabbatar da cewa na ba profile ina, yanzu na koma cikin page. In dan yi sponsor ad da sauransu to page ina zan yi su. To kun ga yanzu ga wannan profile ina ne na cikin na page ina ne dake cikin profile ina. So haka yake, wannan shine cikin Facebook kamar yadda kuke gani. In ba ka da Facebook juna muku yace za ku yi bude shi kan shi Facebook. Yanzu kafin mu je za ku ga Instagram, za mu je kan Instagram shi kuma yi maku bayani akan shi ma yace yake da tools ɗinsa da kuma features na shi. So in ka zo Instagram a wayanka, idan ba ka da application za ka yi zuwa Play Store ka dauko application na Instagram. So idan ka dauko shi ma haka yake. Nan home shine inda zan ga sababbin post da sauransu, kamar nan gun kun gani news feed ne da sauransu zan duba. So idan na zo nan home na danna haka zai mun refreshing in ga sabon post. Nan kuma gun search ne yace zan iya searching duk wanda nake so in yi searching in gani. Yanzu misali bari in searching bari in ga let me search FC Barcelona ku ga. So zan searching duk wanda nake so. In kana da aboki yana Instagram za ka yi searching kai following nashi. So kun ga gashi na following club din da sauransu, ya bani information akan shi. So haka yake search. Nan explore shine da za ga videos na aka random videos da za su rika kawo maka daga shi kan shi a Instagram. Hakan kana son kallo kamar yacce yake a Facebook nan kenan hot. A Facebook mun na fara muku nan hot shine, so shi ma kan Instagram yake explore. Za ka gani abin da kake so dai ka gani, wanda za ga dai random ko baka following mutane abubuwan da. Sai kuma reels shine videos da ake saka, shi ma za ka riga gani ne kamar watch ne irin na Facebook. Shi ma kamar irin na exploring yake, za ka riga gani amma shi videos ne ba hotuna ba. Wanda kake so a reels za ka yi ta ganin su, in playing ne kai playing kai wai. Sai messages anan a wayan ku za ku ganshi daga nan irin dan sama, mun dauka nan gun wayan mu ne wannan, daga irin nan gun za ka gan shi, za ka daba za ka ga messages. sai ka clicking messages, za ga messages da mutane suka turo maka da sauransu dai, da anan za ka gani. za ku iya chatting da mutane da abokananka duka su nan kuna gani. wannan mutane na ne da abokaina da muka chat da su. Sai notifications
notification anan zaka riga ganin su waye suke following page ɗinka, su waye suke maka comment, su waye suke unfollow da dai sauransu dai. So kun ga kamar nan gashi wayannan sun yi following, sun yi liking abubuwa na yi posting. To anan zaka tabbatar da notification abubuwa abin da ke faruwa dai a cikin site ɗinka, a cikin Instagram account ɗinka. Sai kuma gun post nan da kuke gani anan ne ina son creating post in sa abu daga computer in dauko in posting dai yace ake posting a normal Facebook ko waye. Kamar Facebook in zamu post za ku mu zo nan gun ne dawo sama misali a Facebook ga gun nan gun post zan iya sawa. So shi ma haka yake a cikin Instagram, zan iya selecting abu dora na selecting da computer ne ma abin da nake so in sa sai in yi adin. To haka yake gashi nan duk tunani da sauransu. So shine gun post a cikin Instagram. Sai nan kuma profile ina ne ga kuma setting inda zan gani me zan gyara a cikin setting din da sauransu. Sai kuma profile din bari in shiga maku profile ku gani. Wannan shine profile ina na ko in ce page ina na Instagram kenan. Anan duk wani abu da nake posting yake mutane suna gani, ina posting ana gani. So haka shi yake Instagram, pictures na Instagram. To yanzu mu ce don misali yace muka ga yace shi kan shi wannan Facebook yake, cikin Facebook yake da kuma yadda cikin Instagram yake. So anan za mu tsaya insha Allah da wannan video. Da next video don na mana yace za mu buɗe Instagram page, za mu buɗe shi kan shi Facebook page din. So daga nan sai mu dora kuma inda darasin na ya tsaya insha Allah. Sunana Sadiq Abdullahi daga NIT Digital Services. Sai Allah ya haɗa mu a video na gaba.